soyayya zana yau da kai munar but zuciya ta babu kowa sai munar soyayya ba na yi da ku munar zuciya ta ina da wacce zana ba ka satin zuciya ta tun farkon da na ganka sai nai nauyin baki munar na so na biyo ka samun kiran ka matsayin miji ba shakka munar ka bani so ni ko kauna zan baka zan adana ka ko ina ka je zan bi ka kin kwafsa ni munar so ba ni baki soyayyar gaskiya nake gare ka nawa komai ka ce na yi shi zan yi ba gazawa soyayyar gaskiya Allah ne ke haɗawa ƙaunar ka ta shige jini tana zagawa munar na zan mata ka kai mace mintawa soyayya ba na yi da keki ne mu irinki zuciya ta tabbasa take yi a kullum na rufe zuciyar sannan na yarda mu kullum rayuwa ta tana ta canzawa a kullum soyayya ba ni da ku zan ba ku dalilin ni zuciyata akwai wacce zana bawa nai magana ba ta yi musu ko ta tsaki ni wata na dindakan farin ciki na masoyi sana baka so ka bani kauna kai ne an gogare da ka zan mai gidana kuma kai ne jarumi hasken cikin idona soyayyar ka tana cikin jini da raina a'a san ban bukatar kalamai abinki san ka ɗauki da mata ni zan ma biyayya munir zana ba ka gata rayuwa soyayya ka san ita ce tukwanta shi yasa nai mata na di zan ba ka mota soyayyar ka tana cikin jini da hanta na ɓata lokaci zuci ba ni baki ta burin ko kullum ko dinga burga kun san rijiya ba a yin ta sai da guga ni ko duk inda na zaga sai na ja zuga kun san waka taken ta dole sai da ganga ni dai ko ba nugo kun zo kuna ta burga soyayyar ku babu a raina kar ku yi mamaki